唱首歌吧。没人的时候一般就会这样。啦啦啦，夏天夏天悄悄过去留下小秘密，嘿，没人来看呀呀。Assalamualaikum， 你去看的？Yanzu ina kan hanyar zuwa wani dakin nune-nune tare da abokiyar aikina Tassala. Tassala tana tukin mota. Yanzu karfe 2 ne na dare a wajen ku. Har yanzu ba ku yi barci ba? Yanzu karfe 9 ne na safe a wurinmu. Akwai magana ba? Oh, muna da masu karonmu guda 4 ne kawai. Oh, to Abu Aiman ya ce kin cika surutu fa. Ni na fara magana kawai. Baka so na yi ta yi magana ba? To yanzu bari in nuna muku这个怎么找镜头抱着？gashi muna kan hanya. Akwai motoci da yawa ne. Akwai cunkoson motoci. Ismaila Ibrahim ya ce ya yi ka huta. To yau a wajenmu ba lokacin hutu ba ne. Yau ranar aiki ne. Saboda bayan wato kwanaki 3 kenan sai za mu fara wani dogon lokaci hutu. Domin kamar murnar ranar kafar kasarmu har ma tare da wani bikin gargajiya na kasar Sin, wato ana kiransa Middle Autumn Day. Aminu Ayuba Sanuki yawa Sanu. Gashi Tassala tana tukin mota. Awad Saleh ya ce barka da asuba a kasar Sin, safi ko yamma ne. Yanzu muna karfe 9 na safe. BN Omar ya ce lalle to Allah ya haya. Ya Allah ya kiyaye haya. To amin. Abba Ibrahim ya ce mu a Nigeria yanzu dare ne, haka ne ya kamata wato yanzu karfe 2 ne a wajen ku, ko ba haka ba? Ba ku yi barci ba saboda gobe wato lokacin hutu ne, wato Lahadi, haka ne? Yakub Garba ya ce wassalamu alaikum yaya haya. To haya ya kyau amma akwai dan cunkoson motoci. Sin a Abala ya ce masha Allah yanzu mu karfe 2 na dare, haka ne. Musa Abdulkadir ya ce barka da safi Hajiya Kande, barka dai. Ina maka gaisuwa. Taimla Ahmad ya ce Kande mu a nan Nigeria karfe 2 na dare sai da safi na tafi zan yi barci. Ha? Sai har zuwa safi zaka fara yin barci? Da dare fa, da dare sai kuna duba shafin internet da kallon bidiyo ne? Umar Dutse ya ce Hajiya Kande ke zo ku yi uftani zuwa kasar Sin. Mene uftani? Ban gane ba. Abdullahi G Madi ya ce salam, yanzu
mu ko muna karfi biyu na dare ne haka ne da dare ne Muhammad Nasir ya ce Allah ya kai ku lafiya kan dai to nagode amin amin Tasala ta kware sosai wajen tukin mota haka ne Tasala ki magana na mai da hankali akan tukin mota kawai yanzu aikin Tasala shine tukin mota aikin na shine hira tare da ku Ismaila Ibrahim ya ce ya aiki Allah ya taka si wani lokaci to alhamdulillahi amin to Abakar Nepa ya ce sannu da wannan lokaci yawa sannu Ni'imat Wazir ya ce Allah ya tsari ya kai ku lafiya to mun gode amin amin wannan dakin nune-nune wato da zamu je sai wani biki ne na nune-nunen sabbin motoci ne wato na duk duniya wato da aka yi a birnin Beijing yanzu sai muna kan hanyar zuwa wannan wuri an jima kuma zan ci gaba da baku wato shiri na live ne domin nuna muku wannan babban dakin nune-nune to masu karanmu a Nigeria wadanne tambari ne wato ina nufin na motoci kuke amfani ku fi son iya amfani da shi kamar bari nuna muku wato akan hanyar sai muna iya gano wato tambari motoci iri daban-daban kamar wannan na Volkswagen da kuma wannan na Audi kanga akwai na Audi da kuma wancan akwai na Big haka ne wannan wannan mota sai na BMW ya ba ma BMW ne akwai tambari motoci iri daban-daban har ma akwai wancan mota ita ce kasar Sin ita ta kera da kanta BMW na daban akwai BMW bari nuna muku na'urar jagora hanya wato GPS mukan yi amfani da ita domin nuna inda za mu je kamar yadda kuke gani sai wannan launin ja yana nufin sai akwai cunkoson motoci sannan wannan yellow yana nufin motoci yayi yawa kadan amma green yana nufin wato ana ya tafiya yadda ya kamata这什么牌子的？玩的tambari wannan一汽什么wannan ba na那叫什么马自达
完全 OK 那 Hyundai 那 Korea ta kudu 完那 Ford 那 America 呢哎 America 呢 Tasala Vani Tambali wato mota da naki wannan wato mota ce kera da kasar su 一汽 ice wato kamar kamfanin gera motoci na farko na kasar su oh to kera da kasar su ne motoci ya yi yawa sun yawa sosai哎呀我聊什么呢我估计to masuk Karamu yanzu paling pangpanada si Angjima yanzu sai za mu ci gaba da tafiya ga hanya